Ka aiko a kira ni. Allah ya sa ku lafiya. Lafiya lau na zo an san sakon nan ne. Kuke maganar kuɗin ko? Maganar kuɗi ba. Na Allah kai hakuri yanzu ban da kuɗi. Ina ba haƙurin da zan ƙara yin baki. Haƙuri na ya ƙare na daina miki uzuri. Kawai kuɗi na yau na zo an sa dan in duk garin nan gatanki ne yau sai kin biya ni kuɗin nan. To ba fa na ce ba zan biya kuɗi ne na ce kai hakuri zan ba ka. Ba zan ƙara maki wani haƙuri ba ne yau kuɗi na rage so ki bani. Yawwa. Lafiya lau wallahi wannan ne kawai saboda wai yana bi na dubu ɗaya kawai ce ne ma ya tayar min da hankali a baya. To ina ruwanka dan na yi faɗa da ɗan kwali za ka biya mata ne kuɗi na ta ansa. Naira 1000 nake binta. To shi kenan kawai yarinya ko ba za ki biyan kuɗin komai ba. A sauka lafiya mun jire a yi gaba a tafi shi kenan. Ina nan. Lafiya lau. Ko kai fa ba ga shi yanzu ka zama sere ba ka zama gaye a mota. Ko? Amma dai ina fatan wata mutum kwace ba.